yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyita min al-hayy. Allah shi yake fitar da rayayye daga jikin matacce, matacce daga jikin rayayye. Kwai ya samar da kaza, kaza ta samar da kwai. Tsaba busasshe na masara ko gero ko dawa ko shinkafa wadda inda za a kai shi nika gari zai zama, idan aka bisne shi sai ya tsiro danye ya bada kuma danyen abinci. Shi kuma danyen abincin idan ya kosa shi kuma sai ya sake bada bushashe. Shi yake fitar da kafiri daga jikin musulmi, musulmi daga jikin kafiri. Falikul isbah, Allah shi yake keto da hasken asuba. Ana dare kawai sai kuga gari na wayewa, haske yana bayyana. Allah ce ni nake wannan abun ne kadai. Duk abin da rayuwar bayi za ta ɗoro a kai, kudu da arewa, gabar da yamma, za ka samu asalin abin Allah ya samar da shi. Sai dai ka samu waɗansu abubuwa da suka ɗoru a kansa wadda inda za a janye tushen wannan ba zai taɓa yiwa. Allah ya ce ni nake kito da asuba, ni na sanya muku dare da wuni. Allah ya ce don ya zama amfani gare ku. Akwai abubuwan da sai da daddare suke gudana, akwai abubuwan da sai a cikin wuni suke gudana. A cikin wunin akwai ɓangaren safiya, akwai ɓangaren hantsi. Inda za a jaye lokacin hantsi daga rayuwar bayi, akwai abubuwan da ba da su yi. Allah ya ce ni ne nake saukar da ruwan sama ya zama sanadiyar dukkan arziki gare ku, dukkan arziki gare ku. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Duk abin da zaka daga a bayan ƙasa yana bukatuwa zuwa ga ruwa. Tururuwa tana bukatuwa zuwa ga ruwa. Idan da za a samu fari mai tsanani sai ka samu su ma sun murmutu. Tinkiya tana da bukatar ruwa, dan adam na da bukatar ruwa, tsirrai suna da bukatar ruwa, amma yanzu tinkiya ba ta da bukatar fetur. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, kulla shay'in. Allah ce to ni nake saukar da ruwa. Har yanzu duk yadda duniya ta ci gaba a harkar technology da ruwan Allah ake aiki. Allah ce in tsirar muku da abincin da za ku ci. Abincin ga sunan nau'i in ji Allah. Kala wani da tsami, wani da ɗaci, wani da zaƙi. Allah ce kuma duk yana da amfani gare ku. Akwai wani abu da bayi za su riƙa majibantansu abin bautansu koma bayan Allah? Babu. Ka duba rayuwarka, ka kalle ta kowace fiska. Duk wadda kake ganin yana da hannu a rayuwarka kafin take yiwuwa, to za ka je ka samu wani yana rayuwar bai san wadda kai kake ganin na da hannu a rayuwarka ba, kuma wata ba ka fi shi komai a rayuwar, shi kuma bai san wannan wadda ke da hannu a rayuwarka ba. Wannan ya nuna wannan din ma da yake da hannu a rayuwarka in ya cire rayuwa za ta yi.